Assalamu alaikum masu kallo da sauraro na. Za ku iya downloading wannan bidiyon da kuke kallo a ƙarƙashin wannan poster ta hanyar shiga wannan link ɗin da yake ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan kuka shiga link na ɗaya za ku iya downloading nashi ko kuma ku kalla online streaming kenan. Kuma za ku yi downloading ne ma za ku ba ku option ɗin downloading, amma za ka shiga na farkon ka tabbatar ka install ne MX Player akan wayanka. In ma baka da shi zai directing naka ya kai ka Play Store ka yi downloading ne MX Player, ka tabbatar ka yi install na shi akan wayana. Link na biyun kuma shi zai nuna ma tallace ka ɗan yi skip ka tsallake tallace zai baka dama ka je ka yi downloading nashi. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar karara a duk sanda muka ɗaura sabon abu za ku kalle shi kai tsaye. Sannan kar ku manta ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu masu samu.